Ya shugaba kai na sa raina ba za ni yi maka kishiya ba, annabi kai ne abin yabona. Annabi kai ne abin yabona. Farko na sanyo tawala sarkiya wanda shi ne ya kage raina, gaba ni dama na rera waka gurin sha'anna bin mai gida. Kira salati rabi ka kara gurin masoyan mutanena, na sanya halarsa har sa baiwa ɗan da garin sun yi ra. Annabi kai ne abin mai duka ne na yamma ka karɓe su don ya sanya haske a zuciyata ko da yaushe na nuka. In ya zo mai duka gare ka dare da rana babu